aika sako yayin da ya kamata ta bangaren addini domin su yawa duk wani abu da ya shafi rayuwa. Wani irin kalmomi za ka iya dinga tunawa da shi da ka ji labarin rasuwarsa wanda kake ganin cewa ba za ka taɓa mantawa da su waɗannan kalmomi tsakanin da shi? Babu abin da yake gaya min wanda yake tunawar shi illa mutum ya tsare tsakaninsa da ubangijinsa, ya kiyaye haƙƙin ubangiji, ya kiyaye kuma abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kullum nura burinsa bai da abokin faɗa, bai da abokin faɗa, ba shi da wani abokin faɗa. Duk inda za ka gani sai dai maka nasiha, sai dai ya maka wa'azi. Ba shi tun da muka da shi a rayuwarsa ta baya ma ɗan uwansa abin da suke faɗa ba shi da abokin faɗa, ballantana kuma rayuwar ta yanzu wanda na tabbatar a yanayin irin aikin da yake rubutawa muna ɗaukar nauyi muna yi, zai tabbatar ma al'ummar duniya cewa mutum ne nagari, mutum ne mai kirki. Kuma alhamdulillah mu wannan mutuwa ta nura ta alkai ne a wurinsa saboda ta yi masa kyau. Wani irin darasi ne ka ɗauka ko kuma kake so al'umma su ɗauka da shi rayuwar wannan mamaci? To magana gaskiya dai tsoron Allah na farko shi ne abin da mutum kowane ne zai koyi da wannan bawan Allah mamaci da ya rasu nura. Duk mutumin da yake maka fara akan cewa lallai ka tsare haƙƙin ubangiji ba karamin mutum arziki bane ba. Kuma kowa ya riga ya san cewa nura bai da wannan mutum bai da wata kalma in ba ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu nasha ko nura wallahi cutarsa zaka in dai ka ce dan annabi Muhammadu sai ka cuce shi, zaka cuce shi. In dai ka haɗa shi da annabi to na rantsi da Allah ka gama cutar da nura. In dai cutarsa zaka yi sai dai ka cutar da shi, shi haka yake. Duk ina zai je annabi, ina zai dawo annabi, duk inda zai nura zai je sai dai da musamman yaran nan in matan mu ba irin faɗa da baya musu. Wannan yaran nan kullum har gudun su suke saboda yana yawan yi musu wa'azi. A wani lokacin in ringa ce masa kai kyale su tunda ka haifi mutum ne, wani ma ka haifi shi baka haifa halinsa ba, kyale yaran nan. Ya ce a'a sai mun ci gaba da gaya masu gaskiya, dole mu gaya masu gaskiya saboda idan mun mutu Allah zai tambaye mu menene tsakanin mu da su, me muka gaya musu ko me muka koya musu. Kullum aikin su kenan ko ji an yaka. A daidai wannan gabar da waɗannan kalmomi za ka yi amfani da shi ka tura ta'aziyya ga 'yan uwa abokan sana'arka sanadiyar shi rasuwar nura? To ina mana ta'aziyya musamman a masana'antar fim da kuma kamfaninmu na Bakori TV da duk wani wanda ya shafi wannan masana'anta ta Kano. Muna masa ta'aziyya ko in ce ina masa ta'aziyya don mun yi babbar rashi, mun yi gundume mai rashi wanda ina tunanin masana'antar nan ba a taɓa yin rashi irin wannan ba a taɓa yi ba ba na jin kuma ban san abin da Allah zai nan gaba ba. Amma dai rashi a masana'antar fim ba a taɓa yin rashi babba irin wannan saboda dalilin Nura Mustapha Waye. Ita kanta masana'antar yadda ake mata kallo yanzu ya canja, kowa ya sani, ba Kano ba Najeriya ba, duniya ma ta riga ta sani. Ba kuma mu 'yan masana'antar ba, ya kawo wasu abubuwa waɗanda ya canja akalin masana'antar fim. Sai dai ubangiji Allah ya saka masa da alheri, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rama, Allah ya kyautata bayansa dan dai shi tashi ta yi kyau. Bayansa ne abinci yanzu, amma Nura yadda muka gawarsa da yadda muka samu labarin yadda ya rasu lalle mutuwarsa ta yi kyau. Allah ya masa rahama, Allah ya haska kabarinsa, Allah ya yafe masa, Allah ya ba mu juriya da haƙurin rashin sa. Amin. Allah saka. Amin amin. Na gode. Muna aika sako yayin da ya kamata ta bangaren addini domin su yawa duk wani abu da ya shafi rayuwa. Wani irin kalmomi za ka iya dinga tunawa da shi da ka ji labarin rasuwarsa wanda kake ganin cewa ba za ka taɓa mantawa da su waɗannan kalmomi tsakanin da shi? Babu abin da yake gaya min wanda yake tunawar shi illa mutum ya tsare tsakaninsa da ubangijinsa, ya kiyaye haƙƙin ubangiji, ya kiyaye kuma abin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kullum nura burinsa bai da abokin faɗa, bai da abokin faɗa, ba shi da wani abokin faɗa. Duk inda za ka gani sai dai maka nasiha, sai dai ya maka wa'azi. Ba shi tun da muka da shi a rayuwarsa ta baya ma ɗan uwansa abin da suke faɗa ba shi da abokin faɗa, ballantana kuma rayuwar ta yanzu wanda na tabbatar a yanayin irin aikin da yake rubutawa muna ɗaukar nauyi muna yi, zai tabbatar ma al'ummar duniya cewa mutum ne nagari, mutum ne mai kirki. Kuma alhamdulillah mu wannan mutuwa ta nura ta
alkai ne a wurinsa saboda ta yi masa kyau. Wani irin darasi ne ka ɗauka ko kuma kake so al'umma su ɗauka da shi rayuwar wannan mamaci? To magana gaskiya dai tsoron Allah na farko shi ne abin da mutum kowane ne zai yi koyi da wannan bawan Allah mamaci da ya rasu Nura. Duk mutum da yake maka fara akan cewa lallai ka tsare haƙƙin ubangiji ba karamin mutum arziki ne ba. Kuma kowa ya riga ya san cewa Nura bai da wannan mutum bai da wata kalma in ba ta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Duk wani abu nasha ko Nura wallahi cutarsa zaka in dai ka ce dan annabi Muhammadu sai ka cuce shi zaka cuce shi in dai ka haɗa shi da annabi to na rantsi da Allah ka gama cutar da Nura in dai cutarsa zaka yi sai dai ka cutar da shi haka yi duk ina zai je annabi ina zai dawo annabi duk inda zai Nura zai je sai dai ne musamman yaran nan in matan mu ba irin faɗa da baya musu wannan yaran nan kullum har gudun su suke saboda yana yawan yi musu arziki a wani lokacin in ringa ce masa kai kyale su tunda ka haifi mutum ne wani ma ka haifi shi baka haifa nasa ba kyale yaran ba ya ce a'a sai mun ci gaba da gaya masa gaskiya dole mu gaya masa gaskiya saboda idan mun mutu Allah zai tambaye mu menene tsakanin mu da su me muka gaya musu ko me muka koya musu kullum aikin su kenan ko ji an yaka a daidai wannan gabar da waɗannan kalmomi za ka yi amfani da shi ka tura ta'aziyya ga yan uwa abokan sana'arka sanadiyar shi rasuwar Nura? To ina mana ta'aziyya musamman a masana'antar fim da kuma kamfaninmu na Bakori TV da duk wani wanda ya shafi wannan masana'anta ta Kano muna masa ta'aziyya ko in ce ina masa ta'aziyya don mun yi babbar rashi mun yi gundume mai rashi wanda ina tunanin masana'antar nan ba a taɓa yin rashi irin wannan ba a taɓa yi ba ba na jin kuma ban san abin da Allah zai nan gaba ba amma dai rashi a masana'antar fim ba a taɓa yin rashi babba ba irin wannan saboda dalilin Nura Mustapha Waye ita kanta masana'antar yadda ake mata kallo yanzu ya canja kowa ya sani ba Kano ba Najeriya ba duniya ma ta riga ta sani ba kuma mu 'yan masana'antar ba ya kawo wasu abubuwa waɗanda ya canja akalin masana'antar sai dai ubangiji Allah ya saka masa da alheri Allah ya ji kansa Allah ya masa rahama Allah ya kyautata bayansa dan dai shi tashi ta yi kyau bayansa ne abin ji yanzu amma Nura yanda muka gawarsa da yanda muka samu labarin yanda ya rasu lalle mutuwarsa ta yi kyau Allah ya masa rahama Allah ya hasa kabarinsa Allah ya yafe masa Allah ya ba mu juriya da haƙurin rashin sa amin Allah saka amin